to kuma sai ta ga wanda yi ta kyau yana annabi Yusuf, kuma annabi Yusuf Allah rabin kyawun duniya gaba ɗaya ya bashi. Duk wata mace mai kyawu to ya yi ta, duk kyawun mace annabi Yusuf ya yi ta kyawu, shi rabi aka bashi, shi kuma manzo Allah aka baya gaba ɗaya. manzo Allah kullum ya yi kowa. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari cewa a wurin yan aljanna akwai mata masu kyawun idanu ko masu manyan idanu, sannan ko mata ne waɗanda suke masu kamun kai, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Rahman, fihinna khairatul hisan. A cikin aljanna akwai mata mutanen kirki, matan kirki masu tsananin kyawun matan aljanna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za su leko duniya, da mace guda za ta leko duniya, da gaba ɗaya duniya haske za ta guda ɗaya ta leko haka cikin duniya. A wata riwaya ma aka ce da za ta leko duniya, duk wani ɗan namiji ko ba ka da sha'awa sun sha'awa ka ta tashi yi ta leko saboda kyawunta, ko da ka biki ka kare gaba daya, ko dama ba ka da ma sha'awar ta mata gaba daya, to sai ka ji kana sha'awa mace guda. In duka suka shigo duniya yake nan, wani saboda daɗin ganin su ma mutuwa zai.